تاكا ورك لا عافية Kawaraka la afya mtorangi wa ako onachege Allarga da la afya Dr. Isa Musu dafa awe Kawaraka la afya mtorangi wa ako mchege Allarga da la afya Dr. Isa Musu dafa awe Na wai gode tarihin alkani min barna en faya asalin mutan yaman can madina gare na wakiya ga asalin bare e bare tun daga yamen na har ga lafiya jinin sultan safa ati sarki na sana'a a tunjiya jinan haji ali mai ido na ma uban mamman mazanjiya mamman ali mai duna ama jinin isa awai mazanjiya mai alkani mun barno na sa'atin da hudu mazanjiya tun karre ni na 18 zan abita talifin mazanjiya kawo hare 21 a zangon isa waliya Allah kara lafiya isa musu dafa awai mai nasabar gidan are toran agiwa ako na cege Allah kara lafiya Allah kara lafiya Takawaraka lafiya torangi wa ko mucege Allah kara lafiya Dr. Isa Musa dafa awai Alhayyul kayyimu wa sarki mai iko da duniya da zan zo a sau dubuwa na san Allah a ba shi gajiya na dawo da rarrafe domin baiwa a wacce babiya a kuma ba da a gajiya domin suna yanda zan biya dan asma'u usna dan tauhidin nan uluhiya takawaraka lafiya torangi wa ko mucege Allah kara lafiya Dr. Isa Musa dafa awai nayi ruko da annabi baban alkasim da fadiwa baban umma kulusumwa amdullahi da ibrahimwa siriki gun abubakar da umar ga usmane nan kuma siriki gurin ali angon sai da tunanin fadiwa dan gaunar muhammadu Ya Rabbu ka kare hikima takawaraka lafiya torangi wa ko mucege Allah kara lafiya Dr. Isa Musa dafa awai shakundun nagar zayo kowa in wasa sarkin sarakuna dattijan sarakuna mai mulkin manya da kankana Toro ko na cege mai gice daji ba kuna kuna wakilin gidan areji ka gunga dona mazaiyana zan koma ga sallasala jika da uban asara kuna takawaraka lafiya torangi wa ko mucege Allah kara lafiya Dr. Isa Musa dafa awai zan koma ga salsalar jika gurin uban sarakuna
insha kunna duk wani garin zaiwa in wasa sarkin sara a kuna dattijan sara a kuna mai mulkin manya da kankana turo ko na cege mai gice daji ba kuna kuna wakilin gidan areji kagun su duna a mazayyana takawar ka lafiya turangi wa ko mu cege Allah kara lafiya dakta Isa musu dafa awai an ce sai da damina akan ci kwai kwaye na jin injime amma ban da kwandari ba shi ko da dalallame Isa Mustafa awai ga ka sarki ga ka malami sai Allah gidan are an kare tuni jabbal kallamiya zan je ruwa sa kuna daga duna maga Isa malami takawar ka lafiya turangi wa ko mu cege Allah kara lafiya dakta Isa musu dafa awai sultan maiduna mane usulubin kafa lafiya daga can gazar gamuwa ya taho ya kafa lafiya sabuntin sabunati aka asasa ta lafiya karni na sha'a takwas ya iso da dubu umbata aliya bayan shi sara a kunan roko da suka mulki lafiya Musa dan anjajina a son nabiyo ya mulki lafiya Umar sanne da ma yana a son na uku da ya mulki lafiya gayan Laminu a roko nan na hudu da ya mulki lafiya Musa gana yana a rukuni nabiyar da ya mulki lafiya daga nan ƴaƴan duna amane suka hawo mulki na lafiya takawar ka lafiya turangi wa ko mu cege Allah kara lafiya dakta Isa musu dafa awai sarki Abu Dalla na ashida a roƙon mulki na lafiya sarki Ali na la'aminwa na bakwai mulki na lafiya Umar Dalla ana a takwas dan Abu Dalla na lafiya Abdul Bahago ko dan Ali na tara da ya mulki lafiya Muhammadu awai gidan Ali na goma karaga ta lafiya Musa Dalla dan Abdullahi na sha daya sarki na lafiya Abdullahi Muhammadu awaye na sha biyu sarki na lafiya sai Muhammadu ungulu ya hawo sha uku karaga ta lafiya Abdullahi Bahago jinin a are sha hudu da ya mulki lafiya sai Yusufu Musa dan Musa Dalla sha'abi al'afiya takawar ka lafiya turangi wa ko mu cege Allah kara lafiya dakta Isa musu dafa awai sai zakar sara a kuna dakta Isa musu dafa awai dakta jan sara a kuna rumfa Isa musu dafa awai kayo ta kadan awai kai ta mai dan karfe dan awai arba'in aka araga wannan sai Isa jinin awai ya bunkasa lafiya sanadin sa ta zamo jihajiya takawar ka lafiya turangi wa ko mu cege Allah kara lafiya dakta Isa musu dafa awai sarki goma sha shida a karagar mulkin lafiya
kunje irin gidan are yau suke mulki al'afiya rabbo kai ne lafiya gun isa in samu lafiya mai baragata dokuna a isa wai mulki al'afiya mai karfi na addu'a Allah riga aya kara lafiya takawar ka lafiya to rangiwa ko mu ce ge Allah kara lafiya dakta Isa Mustafa awai mai karfi na addu'a Allah riga ya kara lafiya mai bargata dokuna a Isa mai mulki al'afiya rabbo ka kai ni lafiya a wai Isa in samu lafiya kunje irin gidan are yau suke mulki al'afiya sarki goma sha shida a karagar mulki na al'afiya takawar ka lafiya to rangiwa ko mu ce ge Allah kara lafiya dakta Isa Mustafa awai a dangane na lafiya sarki Allah ya kara lafiya sarakunan cikin kasa suna ta addu'a sarki Allah ya kara lafiya malaman cikin gari suna ta addu'a sarki Allah ya kara lafiya jama'ar cikin gari suna ta addu'a sarki Allah ya kara lafiya yaran cikin gari sonata addu'a sarki Allah ya kara lafiya dan matan cikin gari sonata jinni jina a sarki Allah ya kara lafiya Allah kara lafiya takawar ka lafiya to rangiwa ko mu ce ge Allah kara lafiya dakta Isa Mustafa awai mai ilimi kashi kashi mai daraja al'afiya mai ilimi na arrabi Allah ya kara lafiya mai ilimi na zamani Allah ya kara lafiya Rabi'ul afiya Rabi'ul afiya ataho ka kai ni lafiya ko zan samu lafiya muje kai mani iso fadar sarki na lafiya in samu lafiya takawar ka lafiya to rangiwa ko mu ce ge Allah kara lafiya dakta Isa Mustafa awai takawar ka lafiya to rangiwa a ko na ce ge Allah ga da lafiya dakta Isa Mustafa takawar ka lafiya to rangiwa ko mu ce ge Allah ga da lafiya dakta Isa Mustafa awai